Dan wasan Paris Saint-Germain Achraf Hakimi shine lashe kyautan gwarzon dan Afirka na bana. Dan wasan togar Egypt Mohamed Salah shine na biyu mai takale da a Liverpool mai kyauta karo biyu. Shi kuwa Victor Osimhen na Super Eagles mai wasa a Galatasaray a matsayin na ukun gwarzon Afirka karo daya. Mai tsaron bayan Morocco ya karbi kyautan sakamakon nasarorin da ya samu a 2025 tare da Paris Saint-Germain, ciki har da lashe Champions League da Ligue 1 da Copa de France da kuma Europa Super Cup. Kociyan Ingila Thomas Tuchel ya ce zai tuntubi 'yan wasan da aka daina gayyata a baya-bayan nan domin ya taimaka musu ci gaba da bada gudunmawa kafin gasar kofin duniya a baɗi. Wasu 'yan kwallon har da Trent Alexander-Arnold na Real Madrid da Grealish na Everton an cire su a jerin wanda suka buga neman gurbin neman kofin duniya a watan nan da suka kara da Serbia da kuma Albania, yayin da ba a gayyaci Jude Bellingham ba a cikin watan Oktoba da ta yi nasara akan Wales da kuma Latvia. Arsenal ta sanar za ta kawo ƙarshen tallace-tallacen da take yi wa VZ Rwanda a ƙarshen kakan nan bayan shekara 8 da ta kai akan fam miliyan 10 kwatankwacin sama da naira biliyan 18 kowace shekara. Gonos za ta kawo ƙarshen yarjejeniyar ce sakamakon karuwar tashin hankali a gabashin jamhuriyar Congo wanda ke da iyaka da Rwanda. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.